Wato ainihin ku suburbuɗe mana subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka. Malam sai A'a mai shari'a. A'a ba kalma ba ce kaɗai. Ita ɗin cikakkiyar jimla ce mai zaman kanta. Wacce ta kasance. Ko kaɗan. Ba ta buƙatar wani dogon ƙarin bayani. Ko kuma wani ƙarin haske. A'a a sauƙaƙe. Shine a'a. Mai shari'a wacce nake wakilta ta ce a'a. Kuma waɗannan yara ya kamata su gane cewa a'a yana nufin a'a. Ko da yarinyar ta kasance abokiyar aiki ce, ko ƙawa ce, ko kuma budurwa. Kai koma a ce mai sai da jikinta ce. Hatta ma matar da kake aure. A'a yana nufin a'a. Yayin da kowaye kuma ya faɗi haka, sai ka dakata. Idan kun ji daɗin wannan ɗauka, kada ku manta, ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku baɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Sai kenan.